kai Tinubu ka san yan arewa kuwa wallahi tallahi ka kuka da kanka ka nema kanka makowa ba za ka san suwaye yan arewa ba ba za ka san meye yan arewa ba ba za ka san meye siyasar arewa ba sai zaɓe ya zo gab za ka kasa bacci za ka samu abinci bai maka daɗi ba za ka samu rashin kwanciyar hankali saboda mamakin da za a baka na yan arewa ka ga wayannan gwamnonin naka da ka je ka ebo su da tsiya da arziki ka tara kana ganin wasu ne dabara to billahi lazi ka kashe kanka kuma yanzu ne za ka san baka iya siyasa ba yanzu ne za ka san cin amana ɗan adam yanzu za ka san butulcin ɗan adam don me don har yanzu baka yi wannan karatun ba riba ka sani baka san faɗuwa ba to ina tabbatar maka Tinubu da izinin Allah yanzu za ka kirga faɗuwa da hannunka kana ta kirga riba umologo kana jin daɗi to ka shirya ranar kuka tana zuwa dalili shine Allah fa Tinubu ba Allah ba ƙarya bane Tinubu ko cewa mutane musulun Tinubu ka yi alkawari cewa wutar lantarki ma za a rage kuɗinta ko ma ba za a biya ba in aka wata da kada a zaɓe ka Tinubu kai ce masta ne kai na kowane irin abu a duniya amma Tinubu ne a gu ɗaya ne da ka iya ko kuma gu biyu ne da ka iya zama masta na ƙaƙara wa mutane azabar haraji da masifa iri-iri ta rashin jin daɗi na yadda masta ne kai babu kamar ka iya kuma mun yadda ka iya dan muna bi kuma muna gani na biyu Tinubu na ce na gode maka akwai wani ilimi da ka koya min shine na son mutane na kamar yadda kake son mutanenka yadda kake kishin yarabawa ƴan uwanka yadda kake girmama yarabawa ƴan uwanka komai zunubinsu komai laifinsu ka rungumi kayanka kana son su wallahi Tinubu na gode maka ni ma yanzu dan arewa ina son sa duk laifinsa duk zunubinsa ina son kayana zan kare mutuncin kayana kamar yadda yanzu kuke so ku bata mu waɗansu jahilai daga cikin mu ana haɗa mu gore a ce wai an kama Maladi an kama Abba Kyari an kama wane ne a Nasiru El Rufai an kama Kwankwaso ma zai sata sorry ba sata ba wai zai rigimar addini zai yi kaza da kaza da kaza ana kirga yan arewa ana bamu mu kashe da kanmu dan bamu da hankali dan me dan bamu da wayo amma Tinubu ga sonda ya goho Tinubu ga sawore babu cin mutuncin duniyan nan number one enemy a duniya ban ga irin wanda yake yakar Tinubu irin sawore ba amma kullun laila ya shi yake lallaba shi yake har ma roƙonsa ake faɗa abin da yake so a yi masa dan me dan shi bai rabe ku yan arewa ku san wannan na biyu ga dan iska matsiyaci sonda ya goho mai kashe mutane Hausawa musulmi yan uwan mu ya kona dukiyoyin mu ya ma ce shi ya raba kasar ko kuma a raba kasar a yi Yoruba land kuma Oduduwa land aka zo lokacin Buhari aka tabbatar da laifukansa ya gudu amma saboda yau gwamnati ta zama tasu aka dawo da shi ko ba aka dawo da shi kuma zunubansa aka yafe masa duk zunubansa aka yafe masa har ma aka bashi sarautar gargajiya na hudu dan rashin kunya har ma ya wai shine ya miƙe yake baza kafaɗa cewar kar wanda ya shigo musu kamfen lokacin zaɓe su ɗan Tinubu ne Tinubu za su yi ba abinda za a zo ka gaya musu wata jama'iyya in ka zo a ranka ba a taɓa shi ba ba a mar komai ba har ma aka bashi sarautar gargajiya aka bashi sarkin yaƙin Yarabawa to yanzu dan Allah dan Annabi kai ɗan Bahaushiya dan uwarka ko kai wane ne ko raƙumi ne kai kan arewa baka so ƴan uwarka ba Allah wadaranka saboda haka ni yau ina alfahari da Rabi Kwankwaso da ake cewa zai kare rigima addini ƙariya ce sharri ne Kwankwaso muna son ka Allah yana son ka Abba Kyari da kuka je kuka mamuke kuka kulle shi Allah zai fito da shi ko kuna so ko ba ka so bi